Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da wannan lokaci da fatan muna lafiya. So a labaran namu za ku ga cewa cikin ƙasar Isra'ila zanga-zanga tana ci gaba da gudana akan ƙin goyon bayansu da suka ayyana cewa za su shiga Rafa. Gashi nan 'yan ƙasar suna ta ɗaga rubuce-rubucensu na cewa no to Rafa, yes to deal now. Sun fi son a zauna a tattauna ta yarjejeniya da aka sanar. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Nan kuma kamar yadda kuke gani, Isra'ila ta sanar wai ta karɓe iko da mashigar Rafa a Gaza. Kudu da Gaza kenan. Gashi nan dai yanda suka faɗa. Don sojojin Isra'ila ta ce ta ƙwace iko da mashigar Rafa ta ɓangaren Gaza wanda ke da iyaka da ƙasar Masar ta ɓangaren kudu. Haka jami'an Masar sun bayyana cewa sun ga sojojin Isra'ila waɗanda ke da tankokin yaƙi wa rakiya na sintiri a bakin iyaka ta ɓangaren Gaza. To Allah ya mana maganin ku, Allah ya tarwatsa ku. Gashi nan kamar yadda kuke gani a bidiyo. עד ציר פילדלפי, תראו איזה יופי, דגל ישראל. Ƙasar Jamus ne, Berlin, garin Berlin. Sannan suna ci gaba da goyon bayansu ga Falasɗinawa. Sannan kamar yadda kuke gani suna ci gaba da protest. Kuma da kuke gani duk gefen ko boda ce ta mashigar shi Rafa nan, yankin Rafa ɗin gashi nan ba kowa sai motocin Isra'ila ga tutar su nan ta ɗaga. Ta Allah ya karya ku, Allah ya mana maganin ku. Dama nan duk ba mutane a wajen. Nan suka fara shigowa kuma insha Allah daga nan za su juya. Insha Allah amma sai sun fatattaka tsinannu. La'anannun Allah, Allah ya mana maganin ku. A ƙasar Amerika da take ci gaba da faruwa kamar yadda kuke ta gani. Wannan kuma 'yan uwanta 152 ne aka kashe. Macen ta fito daga Gaza take ta faɗa, student ce a ƙasar Amerika. Gashi nan tana ta yi wa mutane bayani irin abubuwan da suke faruwa a can. Suna alhini, suna jimami. Wannan da yawansu duk Kiristoci ne, ba wanda ba musulmai ba. Ko pagan ko Kirista ko ma dai waye, da yawansu duk ba musulmai ba ne. Gashi nan kamar yadda kuke gani.
Nan ma kamar yadda kuke gani zanga-zangan ce take ci gaba da faruwa a Isra'ila. Save Isra'ila from Netanyahu. Ma'ana mu fito mu ceci Isra'ila daga hannun shugaban ƙasarsu Netanyahu. Ya jawo musu masifa da bala'i da firgici da tsoro, suna zaman lafiyarsu. So shi yasa suke fitowa suna nuna rashin goyon bayansu da kuma a tsige wannan tsinannen mutumin Netanyahu.